Musu Breka, zo mu gani. Wa Musu Breka, na ji an ce so tsuntsu ne da ya zana kanka ka dace ne tashi kanka kuma ka watse, to shin so da gaske ne? So gaskiya ne. To naji, amma ta aka gane. Yanda yayi mini ne da gane. To amma me zaka yi cewa aka so kuma sai yaushe zaka daina yin waka wa soyayya? Inda ya amo ne kan shi ban daina shi zancen gaskiya. Yawwa Musu Breka, to me raunin soyayya? Shi so bai da rauni duk tsawon kwana da tashi. Wai me yasa ake yawan magana ne ka akan suwa cewa tana da zafi ko tana da zurfi? Sai dai idan mai yinsa ne zai tsangwame shi. To ha Musu Breka, wani shawari zaka ba mu masu soyayya ko 'yan soyayya inda za su yi su kirgiri banta? Duk dai da shi karkonsa sai an sanya kishi. Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoyana na faɗin duniya baki ɗaya na kuma dawo muku da wata tashar mai kyau, mai amfanar da ku, mai kuma kawo muku komedi na nishaɗi tamkar dai wannan tashar tawa mai suna S Ahmad Tudawa TV. Ku je YouTube ku yi sacin S Ahmad Tudawa TV, ga sunan nan da kuke gani akan screen din nan, shi S Ahmad Tudawa TV. Ku je ku yi sacin nashi a YouTube, ku danna mana subscribing, sa'annan ku danna mana kararrawa. Ta haka ne zan gane cewa lalle kuna so na kuma kuna son bidiyoyi na, kuna so in ci gaba da kawo muku bidiyoyi na. Zan ajiye link din tashar a description din wannan bidiyon, sai ka bi ku je ku yi subscribing ku kuma danna alamar kararrawa domin samun ƙayatattun shirye-shirye tamkar yadda nake wa su Sani Ahmad, Kawu Dan Sarki, Lawan Ahmad, Aisha Izzar so da dai sauransu. Sai mun jami'a.